Kaddara ta ce soyayya zafinta ya zarce na masoki a zuciya na wanzu da ƙauna idanuwa sun gagara bacci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai sunana Hayatu M. Salisu. An haife ni ne a wani gari mai suna Kunya, Minjibir Local Government, Kano State. Na yi primary school ɗina a Kunya Waje Primary School. Na yi junior secondary school ɗina a Government Junior Secondary School Kunya. Na yi senior secondary school ɗina a Government Senior Secondary School Kunya. Yau gani ɗauke da wani labari mai suna ƙaddarata. Wannan ƙaddarata ce, labari ne wanda ya faru na zashiri ba wai ƙirƙirarre ba. To, kamar da yadda na gaya muku suna na Hayatu M. Salisu. Na fara soyayya da wata baiwar Allah mai suna Safiya, wadda na ɗauki zuciyata na bata, na mallaka mata komai na domin ina muradin yin rayuwa da ita. Ka san shi duk abin da kake so za ka so ya kasance tare da kai, sai dai kash kaddara ta kuma ba haka ta nuna mini ba. Na kamu da soyayyar baiwar Allah mai suna Safiyat kuma na bata zuciyata. Farkon haɗuwa na da Safiyat muna tare da wani abokina mai suna Halifa, wanda ake kiran shi da suna Play. Shine sai yake gaya min cewa ga wata baiwar Allah can, ka je wajenta domin baka da budurwa. Sai na ce to shikenan, ya sunanta? Sai ya gaya min sunanta Safiya, sannan kuma a Kunya take, amma kuma tana garin Abuja ne da zama. Yanzu ta zo weekend ne sakamakon hutun makaranta da aka yi, ta zo holiday. Na ce ok, amma kana tunanin cewa idan na je gare ta da soyayya ta za ta karɓa? Sai yake gaya min cewa ai sai ka je ka gwada ƙaddararka sannan za ka ga cewa za ka samu karɓa ko kuma a'a. Na ce to shikenan, yaushe za mu je? Ya ce yau ma mu shirya mu je. Sai na ce masa ba matsala in dai haka ne. Da dare yayi, bayan sallar isha'i muka shirya muka je ƙofar gidansu, muka tura yaro muka ce ai sallama da su da Safiya. Aka sallama da ita, bayan ta fito muka gaisuwa ta mutunci. Na fara gabatar mata da saƙon da ke zuciyata na soyayya, har na yi mata alƙawarurruka guda 3 tun a ranar farko. Da na furta mata cewa na ɗauki ƙuduri na alƙawarin wasu alƙawarurruka guda 3 a kanta, sai ta matsa da ta ji wannan irin alƙawari ne. Sai na gaya mata cewa na farko zan riƙe mata amana, ba zan taɓa cin amanarta ba. Na biyu, zan sa ta farin ciki wanda ba zan taɓa so in ganta a cikin baƙin ciki ba. Na uku kuma, ba zan ƙara sauraron wata ba bayan ita. Ta ce to shikenan, ta gode da waɗannan abu, yayi kuma hakan. Na ce to shikenan. Bayan nan sai bayan mun gama fira, shine sai nake tambayar ta yaushe zan dawo. Sai take ce mini mu dawo gobe. Sai na ce gobe yayi kusa, sakamakon cewa za mu iya takura miki. Ta ce ba matsala. Sai muka rabu da ita a za mu dawo gobe, amma kuma ba mu samu damar dawowa goben ba, sakamakon cewa wasu uzurrurruka da suka hana mu zuwa wajenta. Sai bayan kwana 2 da zuwan mu wajenta sai muka ƙara komawa, amma sai dai kash lokacin ba Halifa aka je, sakamakon cewa shi yana wani aiki bai samu damar zuwa ba. Na je na tura aka sallama da ita, ta fito muka gaisa. Sai na ce to shikenan, ina so in gabatar miki da wani abu wanda a wancan lokacin ban gabatar miki da shi ba, amma a daidai wannan lokacin idan kin shirya to ni ma zan gabatar miki da shi. Sai ta ce tana sauraro na. Sai na ce kamar da yadda kika sani sunana Hayatu M. Salisu, amma sai dai abin da baki sani ba shine ni talaka ne, mahaifina ma talaka ne,
amma hakan bai hana ni jin daɗin duk wata rayuwa da zan yi ba, kuma bai hana ni yin karatu ba kamar yadda 'yan kowa suke yi. Amma ban sani ba ko za ki iya yin soyayya da mai irin wannan hali kamar nawa. Sai ta ce idan har wannan ne ba matsala. Sai na ce to shikenan, na gode. Muka fara soyayya, ta ɗau lambar ta bani, ina kiranta har bayan ta koma Abuja. Amma kuma sai dai ita ba ta kira na ko da so ɗaya ne, sai dai ni in kira ta. Ba ta yi min flashing balle in san ma tana tunawa da ni, sai dai ni in ringa kiranta. Haka dai muka ɗauki tsawon lokaci muna soyayya da ita har tsawon shekara guda. Bayan ta dawo wani holiday ɗin, tunda sai shekara-shekara take zuwa, idan an yi hutu tana zauna a gidan yayarta. Bayan ta dawo shekara guda, muka je muna soyayya da ita, muka ci gaba da soyayyarmu daga inda muka ɗora. Har waƙa na yi mata saboda irin shauƙin soyayyar da nake ji a kanta, kuma na je na cire wannan waƙar a studio. Na sadaukar mata da wannan waƙar tun tana Abuja, na tura mata ita, ta yi farin ciki sosai. 'Yan uwanta sun sani da ƙannanta, dukkanin danginta sun sani. Amma sai dai kash, da a ce na san ƙaddara ta soyayya za ta kasance kamar yadda ta kasance a kan Safiya, to da ban fara tayawa Safiyar soyayya ta ba, balle har ta karɓa. Abin da ya faru, muna cikin soyayya bayan ta dawo. Kawai rana tsaka na je wajenta, shine sai nake gaya mata cewa gaskiya ina son ta sosai. Sai take tambaya ta wai menene maso. Sai na ce me kike nufi da wannan kalmar kenan? Bayan da mun ɗauki lokaci ina furta miki I love you, kina ce min I love you too. Shine sai take gaya min cewa ita bata san menene so ba, kawai tana tunanin cewa muna zuwa ne muna yin fira, ba wai soyayya ba. Ita a tunanin ta gaskiya ba soyayya muke ba. Da ce kina nufin duk ɓata lokacin da na yi a kanki hakan ya tafi a abota kenan? Da ce ita haka take tunani. Sai na ce gaskiya ba haka bane, ita soyayya daban take kuma ba a canza ta. To kun ji inda kaddara ta dosa kuma. Shikenan sai na ce mata amma me kike nufi to da hakan, idan har ya kasance cewa ba so na kike ba, bata lokaci nake, kalmomin da na gaya miki a baya sun tashi a matsayin me kenan? Sai ta yi min shiru, bata ce min komai ba. Ta ce ita dai kawai soyayya ce bata sani ba. Na ce amma kin san baki san menene soyayya ba, kika bata min lokaci, kika hana ni yin sukuni, kuma kika saka sanki a zuciyata. Nan dai muka yi ta abu ɗaya a waje guda. Daga ƙarshe na gaya mata cewa to yanzu me take nufi da hakan. Ta ce ita kawai bata son soyayya ba, ita ba soyayya muke ba. Na ce mata to shikenan, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Kun ji inda kaddara ta dosa akan Safiyat. Ku kasance da ni Hayatu M Salis domin kawo muku wani labarin mai daɗi wanda ba na Safiyat ba, kuma ko da a ce ƙirƙirarre ne, amma dai wannan na gaskiya ne. Na gode, Allah ya saka da alkhairi masoya. Ku kasance da HMS TV domin samun ingantattun labarai masu daɗi na soyayya masu sanyaya zuciya. Na bar ku lafiya. Kar ku manta da YouTube channel ɗin HM Salis TV, HMS TV, HMS